barkanmu da sake dawa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Na san tabbas akwai wanda suka bude akwati ko kuma suka zo suka zauna. Wannan shiri dai sunansa Hula da Kallabi, yana tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa. A yau maudu'in da muke tattaunawa na iyayenmu ne, da haka sai a ƙara zama saboda ƙara jin labarin insha Allah ko bayanai daga wajen malam. Tai malam, mun yi magana akan ita ɓangaren mace ya kamata a ce ta bi saboda ta ƙara jaddada da kuma sabunta soyayya tsakaninta da mijinta. To shi miji ya wani hanyoyi kamata a ce ya bi? To shi gogar naka ya kamata a ce ya bi hanyoyi daban-daban. Shi ma kashi biyu ne. Akwai kashi da wanda zai kashe kuɗi, akwai wanda ba zai kashe kuɗi ba. Kar ka manta wancan mun faɗi abubuwan da mace za ta yi wanda ba za ta kashe kuɗi ba ne. Mun canje-canjen wuri da ɗan sa fulawoyi ko ɗan abubuwa da masu kyau. To kuma wanda za ta kashe kuɗin shine caccanja waɗannan abubuwan. Wato in kujeru ne ta canja su, in gado ne ta canja shi, kayan ɗakin ta ɗan caccanja su, ta sassa waɗansu masu kyau da shauransu. Wannan kaga kashe kuɗi ne. In ya saya kenan. A'a, ai muna maganan ita ce za ta yi nata ƙoƙarin. Ai yana cikin abin da take so ta daɗa sabanta. Ma'ana za ta iya saya idan tana da hali. Da yawa da suke sayan abubuwansu suke sabantawa na ɗakunansu, musamman ma a ƙasar Hausa, wanda yake iyayen yarinya su suke mata kaya, su suke yin komai. So katifa nata ne, gado nata ne, kujera nata ne, abin nan nata ne. Sai dai ya zo ya gani. To wajen da shi miji zai canja, bari mu fara na wajen da zai kashe kuɗi shi ma. Na farko tukunna, kamar yadda muka yi magana, matarsa ya zama cewa yana kula da ita, zai so mata tufafi masu kyau ya kawo mata. In zai sayo mata ɗan kit ɗin nan na kayan shafe-shafe da su jan baki da shauransu, ya zo ya bata. Wannan ba ƙaramin sabanta wato soyayya su za ta yi ba, za ta dinga yi. Hakanan kuma ya mata mufaja'a bayan kayan ɗakinta sun tsufa da shauransu, ya mata bazata kenan. Kawai ya sasso kayayyakin hidda ta ga ana saukewa kamar an kawo kayan wata amarya daban. Ya ce mata to kayan ɗakin ki na ga ya tsufa, wannan ki iba ko ki kyautar da su ko ki wasu abubuwan da su, ga wa'annan ki canja su. Ko kuma zai iya yin ba ya ce ai ga kayan wata amarya nan daga in gaban ta ya riga faɗi kuma koya ce mata ai ke ce to ƙarshe matsala za a samu. Amma ya ke wannan kayan wata amarya ce na kawo, a kawo za ki ganta nan ba da daɗewa ba, za a kawo min ita, na auro ta ne. Za ta sha mamaki, to a ina za ta saka a wannan ɗakin za ta zauna. To ni ina na je shi, ke ma a nan ɗakin za ki zauna. To ala kulli halin ɗan wasanni da shauransu. Abu na gaba da yake ƙara jaddada soyayya, wanda mu mutanen mu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, shine fita da mace. A tafi da ita unguwa, a tafi da ita wani yanayi, ta je ta sheƙi wani iskan ko lambu, ka gane? Ko da misali mu ɗauki Kano ko abin nan inda suke da gidan zu, ka ɗauke ta ku tafi gidan zu, ta je ta ga namun daji, ta ga abubuwa da shauransu. In abun mai yiwuwa ne inda za ka yi tafiya, ka tafi da matarka. To wannan a yayin da za ku dawo, in kuka dawo za ka ga cewa kun dawo kun jaddada, kun sabanta sha'anin soyayyanku, komai ya zama daidai, yana tafiya kuma daidai. Sannan shi ma daga cikin abubuwan da zai ya gyara kalmominsa, kamar yadda waccan kake faɗa take rubuta, shi ma ko da yaushe ya ɗauki waya ya ɗan kira ta, kina da lafiya, ba wani abu da ya same ki, rabin raina, menene kaza da kaza, to ga nan zan taho. A'a, wannan ɗan sweet heart inda suke faɗa yanzu. Mene? Sweet heart. To ni ma za ka koya min, saboda yanzu idan muka gama shirin nan sai mu je kai ka ɗan koya min su, sai in kirawo. Ana sweet heart, wani only one, wani menene dai ga suna abubuwa. So kowanne akwai zamaninsa, kalmomin akwai na zamani, akwai na wanda kai za ka yi amfani da shi, akwai wanda kuma 'ya'ya suke amfani da shi. Amma abin da nake so in ce shine, a koda yaushe namiji ya tausaya wa mace, ya gane cewa wannan baiwar Allah miskina ya ɗauko ta, ya raba ta da gidansu, ya kawo ta nashi gidan ya aji.
wani yana da tsanani hatta gidan iyayenta ko yan uwanta yana hata zo shi sa kaga mace ta fita sai ta je ta walawa saboda ta riga ta fita ta tafi wani wuri in ta dawo ka ta dawo da nishadi to ina kuma idan kai ne ka fita da ita ka fita da ita hannan kuma in gidanku akwai yalwa ba gidan haya ba ne ba matsi ka yi wani abu da za ku dinga motsa jiki da ita ko da irin bol ɗin roba na yara da suke wasa da shi ka ɗauko ka jefa mata ta jefa maka ko kuna zaune tana can kana nan ka jefa mata ka tafi ka jefa maka wannan ma ba karamin tada wato ƙara karsashi yake yi ba yawa ya zama cewa akwai wani wasa tsakaninku kai zama tsakaninka da ita ina abinci na ina ruwan wanka na ina kaza a'a akwai wasa da dariya akwai kuma kalmomi masu daɗi akwai ɗora kafaɗan hannunka akan kafaɗanta ba sai lallai rata mun yi magana akan yawanci mazaje zai wahala ka ga namiji ya dauki abinci haka yana bayan matarsa muka ce in ka ga haka to bata da lafiya ne bata iya ci shine zai dauka kamar yadda ka ba mu lissafi ka ba mu labarin wani da abokin shi abokanansa kullum ya ga ya kawo matarsa wajen aiki ya su ga ya bude mata kofa suka dinga murna cewa ai ke kan mijinta alhamdulillah yana kaunanki sai ai kofar ce ba ta buɗuwa ta ciki dole sai ya fito ta waje to kai in kana da wannan daman ka buɗe mata kofa me laifin shi ka buɗe mata kofa ce shiga sarauniya ce ai manzon Allah sallama ya kira su qarur rifqan bil qawarir so wannan matar taka tafi gol daraja komai tsufanta to ka mai da ita wato tafi gol din a wurinka ta malam daga cikin abubuwan kuma da ake ganin cewa yana ƙara karsashi din shine biyan bukata tsakanin ma'aurata ko wannan dama yana ciki dama ai wannan shine kusan ginshikin aure din yawanci idan aka jima sosai ana kosawa da juna to ta wannan hanya za a iya dawo da soyayya da abun na a tsakaninsu babu shakka ko da yaushe ba sai lallai biyan bukata ma na jima'i tsakanin mace da namiji ba a'a kawai za ka fita ka sumbaci kumatinta ko ka sumbaci goshinta ko ita ce sumbace ka ta ɗan rako ka har bakin kofa sannan ta koma ko ba ka bane aka gawa ka ce na komo ana mantuwa kai mantuwa ne sha fuska ki kawai nake so gani koma na kalla kawai na juya na kawai wannan tasirin da zai mata sai tona mata wani abu na soyayya a cikin zuciyarta a mayar a rufe wanda zai daɗe ana amfana da shi kuma wannan za ka yi kakka yi shi a ɓoye yaranka duk suna gani su ga yadda uwarta da ubanta suke soyayya don haka idan ta je gidan wani ita ma za ta yi ƙoƙari ta gina wannan soyayya. Malam muna godiya lokaci yana daga mana hannu kafin mu tashi bar mu karanta wannan tambaya muna fatan da iyayenmu sun ji wannan bayanai kuma za su amfana da shi. Wannan mai tambayar take cewa assalamu alaikum da Allah malam ina tambaya ne akan matar da mijinta ba ta jin sha'awa ina tambaya ne akan matar da ba ta jin sha'awa kuma mijinta yana saduwa da ita ba ta jin daɗin shi shin wannan lalura ce ko kuma haka Allah ya halicce ta? A to malam magabata idan zan iya sani ko larura ce ko haka Allah ya halicce ta tunda ni ba boka ba shawarar da zan ba wannan baiwar Allah wato rashin sha'awa yakan zo wa namiji yakan zo wa mace idan ta ji ba ta sha'awa akwai nau'in abinci da za ta ci akwai nau'in abubuwa da za ta ci wanda zai motsa mata sha'awanta shi ma mijin ya zama cewa in ya zo ba zai maganan ba tsalle ɗaya zai yi ba wanda ba daga zuwa kawai zai faɗa mata ba a ya zama ya yi wasa da ita ya shashafa jikinta ta inda duka wato kowane gashin jikinta zai tashi zai motsa mata ainihin sha'awanta wannan bangare na farko kenan bangare na biyu ta nemi shawara a cikin ƙawayenta mata da ko matan da suke su sun kware wajen sanin irin wannan ta gaya musu ga irin yadda take ji a lokacin da mijinta yake saduwa da ita don haka ita ba ta jin daɗi wani shawara za su bata za su gaya mata ki yi kaza ki yi kaza ki yi kaza a nan wani lokaci suka yi amfani da wasu magunguna wanda yake ba za su cutar da ita ba wani magungunan za ka samu cewa ma ko na gargajiya ne za ka ga ana shafawa ko ana sha ko ana wanda zai sa jikinta ya ni'ima wanda ita kanta za ta sa mijin in yana saduwa da ita
za ta ji daɗin wato saduwan da yake da ita. Idan kuma wannan shawarwarin duka bai yi ba, sai kuma shawarar da muka ba wancan namijin da yake neman me zai maganin zai sha a dakarin shi ya zama ya kumbura ya kato, to sai ta koma ita ma ga likitoci. In ta koma ga likita za su bincike ta, watakila akwai wasu cututtuka a cikin farjinta da ke hana in namiji yana saduwa da ita ta ji daɗi. In suka gano wannan, za a bata magani, a yi mata wannan maganin, a raba ta da wannan cuta ɗin. Wannan shine in kuma haka Allah ya yi ta ba wani abin da za a yi, to wannan kuma ya zama jaraba, ya ta haƙura. Shi da mijin dai yana jin daɗi, almuhim mijin yana jin daɗi. In dai ba mijin ne ya ce ba jin daɗi, don akwai lokacin da shi miji yake saduwa da matar, ko matarsa ce kuma yana jin daɗin ta, wata ranar saduwa sai ji ba jin daɗin kwata-kwata. So duka wannan yana faruwa. So shi sa ba a son a yawaita. Duk daɗin abu in ka yawaita yin shi zai zama ya fita maka haka. Komai daɗin abu, nama in ka sa shi a gaba ya zama shine abincinka, wannan kuma ba ka ji daɗin shi ba. To da haka a dinga yi ana ba da ga yawa. Wani lokaci kana da sha'awa, wani lokaci ba ka sha'awa. Lokacin da mutum yake da sha'awa, idan ya sadu da matarsa zai ji daɗi. Wani lokaci kuma ita matar ma za ta ga cewa namijin ya sadu da ita sai ya ji kamar bai sadu da mace ba. So nan illoli ne. So dole ne ta sha magunguna ko kuma ta sha abubuwan da kayayyakin ganyen nan da ake sha da irin su kankana, su shauran abubuwa. Su matan sun fi kowa sanin abin da in sun sha za su samu ni'ima a jikinsu, kuma Allah maɗaukin sarki zai sa su dinga jin daɗi kuma su biya wa mazajen su bukata. Malam anan lokaci kuma muna halinsa, muna godiya da fatan da ta ji amsa wannan tambaya, kuma da fatan za ta bi abin da malam ya faɗa na shawarwari. Muna godiya malam. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo da sauraro duka nan muke cewa muna godiya da zama a gaban akwatin talabijin ɗinku da kuma bibiyan wannan shiri na kuma albarka na Hula da Kallabi, wanda insha Allahu a zama na gaba za mu sake dawo muku da wani maudu'in, da fatan dai kuma za ku kasance tare da mu, da kasancewa tare da wannan tasha ta kuma albarka ta Africa TV3 ta farkin rayuwa. A madadin wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, muke musu godiya. Sannan kuma madadin babban bakon namu Dr. Muhammad Sulaiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Ni da na shirya na gabatar naku Sani Musa Magawata nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.